Charlie na gaya ma ko bindiga aka sa mana ba za mu iya rawan nan ba. Ni soja na ya mafi mun. Gaba dai sai wahalar banza nake. Kai. Nan da sati biyu fa za mu hau dandali amma duk cikin ku ba wanda ya iya komai. To wai kai me ka sani ne banda falalu kawai? Ni din kake cewa falalu Ka ɗora wani bandan jan kyalle a wuya ka kana wani rawar maciji wa mutane an gaya ma bikin babanka ka zo? Ba babana cikin wannan magana. Ko kuma kai me? Kai din me zaka iya? Kai me zaka yi? Sai na ji me zaka yi? Kai ka gaya min me zaka yi? Ko ka dauka ka gaya min me zaka yi? Ka duk abin da zaka yi. Ya isa. Ba wanda zai komi. Rohan ne zai da abin da za a yi. Shine zai kula da ƙuri'u. Ba za a kayar da mu ba. Ba rawa ce damuwar ba. A zahirance da damuwa. A wannan jiko tawagu da yawa sun nemi shiga wannan gasa. Saboda haka an kawo alƙalai da za su tantance masu shiga. Ne babban tashin hankalinku. Wannan gasa ba wasa ba ce. Zakakurai kawai za mu zaɓa. Mu shege lusarai. Kutumelesi. Kada ku damu. Haba jama'a, dan Allah ku cire hoton mai kama da ni din can mana. Ban san jifan kaina da allura. Ai shi ya kamata mu fara su burbuda dan banza. Haba ba fa ka tsagaita wuta. Akan me zai tsagaita? Domin ɗaukar fansar mu ba ta da wata iyaka. Charlie, na fahimci batun za mu saci lu'ulu'u. Amma batun wannan wutar fansar da yake magana a kai, ya ginda yadda ni. Na san dole akwai wani labari a ƙasa, haka ne? Wannan labari ne akan lu'ulu'u. Gaba ɗaya labari ne akan wasu tsirarin lu'ulu'u. Mahaifin Charlie Manohar da ni mun kasance mana aiki tare. Ba abokan aiki ba, amine ne mu. Ba abokai irin naka na Facebook ba, wanda za ku dinga taɓo juna daga sati sai sati.